Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwar sabbin bidiyoyinmu a duk lokacin da muka sake. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, yau ma dai a gurguje za mu ɗan muku wani taƙaitaccen bayani ne a game da wannan matsala da ta jima tana cewa mutanen mu tuwo a ƙwarya, shine yanda za a yi tagging ɗinka a posting a Facebook, wanda kuma ba wai kai ne kai posting ɗin ba, amma in ka shigo timeline ɗinka sai ka ga posting ɗin jama'a ya cika ma timeline. To ya za ka yi ka magance wannan matsalar, shine abin da za mu nuna muku yau. Da farko dai misali za ka shigo Facebook, ko za ki shigo kamar haka idan ya buɗe. So za a shigo cikin setting, za a yi scrolling down ga nan setting a nan. Idan setting ya buɗe za a yo ƙasa haka ga gurin da aka rubuta timeline and tagging. Wannan shine timeline and tagging, sai a clicking a kai. Idan ya buɗe to ga nan abubuwa tarkace kala daban-daban, kar ku damu da kowanne, kawai ƙasa za ku tafi direct. Idan kuka zo wannan abu biyun za ku gansu a off da wannan review tags people add to your post before the tag appear on Facebook, da kuma review post you are tagging before the post appear on your timeline. Duka za ku gansu a off. To abin da za ku yi kawai shi duka sai ku sa on kamar yadda nawa yake haka. Idan kuka yi haka shi kenan kun futa da problem ɗin matsalan tagging. Daga nan dai babu wanda zai ƙara tagging ɗinka a posting ɗinsa har sai ka ba shi dama. Kamar misali ni in kuka shigo gashi timeline ɗina, iya posting ɗina za ku gani a ciki, babu na wani, gashi iya nawa ne, babu wani abu a ciki sai nawa. To wannan kenan. Ku kasance da Salula TV domin samun wasu bidiyoyinmu da za mu sake a nan gaba, masu wanda za su amfane mu a yau da kullum, ta yadda za mu tafiyar da wayoyinmu na salula da kwamfuta har ma da tsarukan data, free browsing da ma dai sauransu. Mun gode.